Ya al'ummar Nijar kar mu da noma, da sana'ar kiwo kar mu bar ta ita ma. Alhaji Sani Muhammadu yake kiran kowa, mu nemi ilimi domin kula da lafiyarmu, da lafiya dai ita ce uwar jiki kun san. Abdul Zifa da baba Alhaji Sani Muhammadu Abdu, mata wallan daura magar yake tari, dan madamin dingas yana kiran ku. Ya al'ummar Nijar, ya al'ummar Nijar kar mu da noma, da sana'ar kiyo kar mu bar ta ita ma. Alhaji Sani Muhammadu yake kiran kowa, mu nemi ilimi domin kula da lafiyarmu, da lafiya dai ita ce uwar jiki kun san. Ya al'ummar Nijar kar mu da noma, da sana'ar kiwo kar mu bar ta ita ma. Alhaji Sani Muhammadu yake kiran kowa, mu nemi ilimi domin kula da lafiyarmu, da lafiya dai ita ce uwar jiki kun san. Ya rabu sarki sai ka aminta zan yi, Mu nemi ilimi don mu kula da lafiyarmu, ka tsabtace mini harshe cikin kalamai. sako ga al'umman duka ƙasa ta Nijar. Bismillah Allah zan fara mika sako, Alhaji Sani Muhammadu yake kiran kowa, ka yarda yayi amfani ga al'ummata. mu nemi ilimi don mu kula da lafiyarmu, Ya al'ummar Nijar duka muna kiran ku, sako ga al'umman duka ƙasa ta Nijar. maza da